masoyiya masoyiya zani da ke muku magana ita muku magana ko a bari shi ko kuma a ce ko man saka botar yanzu yau inda ka mai da hankali da botarin kayan nan kai za ka sa amma yanzu ya abu kunya in dinka kaya wasu ni da kaina in zauna in yi wahala in dinki kuma yana samu shekara 7 ba kenan fa shekara 7 amma a ce in ban da zariya shekara 7 mutum na koyan dinki ba wannan ma gama wani practical malam ba kamar yanzu ma da ba zan yanzu ga yana sakamakon aikin sanda wannan kayan yarinyar mata ne sai ka ga dama kuma ka fata ga shi ne raguwar pieces din kayan da za ka yanka riga da skirt ina irin wannan baby dress din da nama yarinyar antina fisa din nan irin shi shigen shi abin nan zaka duba ka abu akwai ainihin abin da din a cikin abu sai ka dauko samfur din shi sai ka daura ka yanka da ka bi hankali ko wannan lesson da kake gani a Dubai suka so a bai su ka bata shi ba ruwa shi ne zai zama sanadiyan sa shi botin assalamu alaikum wa alaikum assalam botin mutum sai ya sa da kanshi barka da zuwa yawwa tela ya gari wallahi alhamdulillah ya aiki barka da zuwa ya hidindimin sallah wannan yaron ka ne wallahi yaro na ne to sabon dauka ne ma dan ban san shi ba shekaran shi 7 amma maballi ma bai iya saba shi ma din ke koya wai na dinga kaya sai da kaina zan samu in koya kake koya ga shi na har ya ma har iya kan yi katon banza ina san tsaya da koyan dinki ana dinga ba ka da girma na haka zuciya kai baka iya koyi dinki kai in ta san koyan dinki tun yaushe zan yi kudin na koyan dinki tela ina jin dinkin matata ne wannan kawo okay wannan ka gan shi ko wannan yadi ne mai tsada daga Dubai na so wannan yadi naira 170 kuma duk bisa ka cire ka adana shi ko kwarai da gaske naira 170 na sau yadin nan dinkin matana ne to ina ganin tafiya za ta iya kama ni kodan lokaci wannan yaron gidana ne ka gane zan aiko shi ina jin ka ko da ban nan ita tana iya aiko shi madam in ta aiko shi zai zo ke yayi karba ce dai yanzu dai ko baka da yawa ko wannan in yazo kawai a bashi dinki ka gane kuma kudin zan ma transfer su wannan ba da kudin dinkin a bani kawo mai mana ni kadai na je saboda wannan ya shige da kama da wasu yarduna in kar ka sami baki mana antina in ka bata mana amma ni hannuna zai yanka ko to dan kai za ka yanka ko zai yanka ya sa safa hannu to ba ka ake gaba ma zan sa gashi nan to dan Allah ka cika mana alƙawari a karkada kaga dai ban da wani tela da ya wuce kai karkada da Allah kuma zai zo ya karba da Allah kaji ji babu matsala ba wani abu aiko ba wani ba ka da sai kaji kudin ya sunan ma yaron ka ka kudin kawo mishi ba ka da matsala da ni yaron ka sunan shi Tanimu okay to malam Tanimu ka tan banza da mun wannan gode wannan Tanimu sai an jima karan shi 7 fa na ga ma shekara 7 yana koyan dinki amma har yanzu zariya ma na ga ma maballin nan ba haushi wasu ni nake sa da to yayi kudi ko bai ba ga yanan tambaya musu kai kudi a dinkin ni dai nayi inda na iya amma shi tambaye shi ta sana'a da zan yi idan na wuce shekara man yi kudi ba na fasa kana ina wai na ta oga hello barka dai salamu alaikum me na gajiya barka da zuwa kana ta fama aiki wallahi ma ta fama ka ga wani dinki da bakin gilas yake ku bata mutane kaya kai dan ubanka ba ka ganin shi ne yana dinki ka ga wani sai ya baka musu kaya ake dinki wai bai gilas ne ma ina gilas ya sa mana ga sama ne ga sha nan yake ba in ƙarya ne in ƙarya ne gilas yawa oga ina gajiya lafiya lauya ya aiki alhamdulillah kwana biyu wallahi sai alheri in ka gana dawo da wuri ko shine ne Ka! mamaki wanda ya gafarta mishi wanda ya gafarta mishi na da lokaci yayi wanda shi ya mutu kwarai kuwa wani alhaji ne ya same shi ne haka wallahi hatsari ya hatsari ko ga alhaji wani sai kawo dinki alhaji nan fa wani wanda na ce maka alba yake Wallahi. alhaji namu dai wanda shi ya kamo wannan azaba lokaci yayi kai yanzu ina dinkin an gama ta azaba yanzu zan kwalla hajjawar shi bai yi ba na gama dinkin ma tukunna eh kwana 7 ne muka yi da shi ai kwana 7 ka san ni to dinki na bana ɗiba yanzu shine hajja ta ce to hello hajiya shine hajja ta ce a kawo dinkin ka da mata ka gane ko hajiya ya diba ma tukunna
yana da ciwon hauka mahaukaci ne yanzu ina hadin mai da mata yadi yana nan amma ni ai yanzu yanda aka yi mutuwan alhajin nan babban abin da yake da kana kenan ba wata magana yadi ba to haka nan za a mai da abani ba abin da zai hana nan faɗi gaskiya. yawa ba ni da Allah ba ni ya shiga cikin gado dole ko ba ba ai ba kuma sai ka zo maganan karban yadi to ana tattara gado ana tattara za a raba ma magada ba shi ya siyo da kudin shi ba da bai din shi ya so da kudin to a bada shi a mai da haka ya ba riga ya rasu ai bai kamata duk da ya abin nan bai kamata malam ne kin naka ne ko namu naku ne namu ne ko ni da wa muka zo yadin nan ko bai kamata in baka ba ko abu ɗaya zan baka Malam. kawai na tuna da alhaji ya riga ya ce in an gama an ka zo ko in baka ko an gama ko ba a gama ba na haka na ba bani da alhaji baya Yana ina? ina da ba zan baka ba a malam me Ya ya ku kuma gani ciki na ma ya dan mutu. matsa ka zo kana sai ma aka so ka ce ka abin ina yawa ga yana yawa ya ma transfer din Allah ya ba ni wannan duk ba shi bane matsala na ni yanzu matsala in na ka ji tsoron Allah in ka ci kudin marayu na Rashin rantsi da Allah adalci ne. ka gaya mun gaskiya idan ya ma transfer kudin nan ka bada kana shi ko idan ni bai bada ba sannan kuma ya ce zai ma transfer ni yanzu damuwa na rashin shi shine to rashin shugabanka ne babanka ne ya rasu ina ruwanka ban kudin ne ya ma transfer transfer Me? ba ni yadin sai Na me? ka ba da kudin gaba daya da kudin gaba daya ka bada kudin da ya tura ma mana ka kawo yadin sai ka zo karba da kudin Yawan Allah. tsakanin ka da Allah an turo mai kudi ko ba turo mai ba To kudin da aka ce da turo ai kudin dinki ne kuma ga dinki nan hada menene kuma rigi. Kudin dinki ne aka ce da turo. ba wai kai da cikin marayu To ka fara kudin dinki ya turo Da sun yawa. kyale aiki ne zai baka. mun wani ni wahala ba gaskiya Kudin aikin ma ya shiga na ya zama na marayu kenan. kai an yi wani Idan ma tura mishi mai police idan tura- na idan ma tura mishi a ci Ka- shi da Allah Kawo kayan marayu sa zo su karba. Assalamu alaikum. inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim Me faru? subhanallahi wa ni'mal Me ke faruwa? Eh? inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Me faruwa tela ka ga mun mana. Menene ka ganda ka kun gudu? Duk kuna cikin tsorace. Me faru? Sallaci aka ce ka rasu. aka ce ka rasu Na rasu. Wallahi wannan wanda ko zo da shi nan aka ce ya ce mana ka rasu. kai wai dai Wai muka zo da shi wanda ya ce na rasu. Wannan ko zo da shi kace zaka tura ko da baka nan zaka tura. Yaro na wai? Kaya shi dai. Ya zo ya karbi kana ne kace mana ka rasu da kirma uga ya bashi ka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da kirma uga ya bashi ka. Ya bashi kayan. Ya bashi kayan ya tafi da shi. Ya bashi. Ya ce ma ko akwai rigo Kayan! ya bashi. Ka bashi kayan. ba mana kai fa ka ce in Sata ya kama gidana. Ka bashi kayan. hasbunallahu Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.